Wannan gaskiya ne. A tsarin zamantakewa na yau da kullum, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta aure, babu wanda ya kamata su ba da shawarwari ga 'yan mata ga kuma waɗanda ba su taɓa yin aure ba, sai zawarawa ko dattawa. Na yi amfani da kalmar zawarawa ne saboda su sun yi aure, sun shiga, sun ga yau, sun ga jiya, kuma sun ga irin zamantakewar da ake. Amma da fa zama ne na amana, kuma zama ne na ibada. To tabbas zawarawa da dattawa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su yi faɗakarwa ga zamantakewar aure, yadda za ki zauna da mijinki, da yadda za ki kula da maƙwabta, da yadda za ki kula da wato 'yan uwan mijinki, da yadda za ki kula da 'yan uwanki wajen daidaita zamantakewa na aure. Kar ku yi blaming ko kar ku yi condemning, kar ku rushe cewa ba wai kowace bazawara ba ce za a saurara domin ta ba da shawara a kan abin da ya shafi zamantakewar aure. Akwai waɗanda zawarawa ne, amma shin kun san me ya fito da su daga gidan mazajen nasu? Akwai cutarwa da gunzunawa da cin mutunci da rashin mutunci da wasu mazajen suke yi, wanda auren ma za ka ga wasu ba su suke kashe auren da kansu ba, kuma ba mazajen ne suke saki ba, sai dai kotu ce take sakin auren saboda yanayin rashin mutuncin da ake yi a auren. To idan kai karo da irin waɗannan, ko kuma wasu mazajen nasu rasuwa suka yi, kuma har yanzu Allah subhanahu wata'ala bai fito musu da mazajen aure ba, to waɗannan su ne ake tunanin tsarkakakku na gari, waɗanda za su iya baki shawara. Me amfanin ƙwaƙwalwa? Me amfanin hankalin da Allah ya yi miki? Duk matar da ta zo ta zaunar da ke tana baki shawara akan aure, billahi la'azim, idan masoyiyarki ce tana fara yi za ki gane, idan maƙiyarki ce tana fara yi za ki gane. Sai dai da yake ku mata ku yi haƙuri da wannan kalmar da zan faɗa, kuna da raunin tunani, kuna da raunin ganewa, sannan kuna da rauni gaba ɗayan. Tabbas kun san abin da zai cutar da ku wasu, amma sai ku yi biris ku kunnen uwar shegu, sai mai kasancewa ta kasance, sai kuma ku zo kuna da na sani. Wannan da na sanin ne ake so kar ku yi. Wasu matan fitowa suka yi da ƙarfin tsiya daga gidan mazajen, wasu kuma wayewa suke ganin sun fi mazajen ma, wasu kuma gani suke wai ana tauye musu haƙƙinsu na mata, ba za su yadda ba, gara su zo su yi zawarci. To kaga irin waɗannan su ne 'yan gaba da fatiya, in ji Hausawa, ko kuma a kira su 'yan tayi. Sun shiga sun fita, sun kwankwaɗi wato huɗubar turawan yamma, waɗanda za ka ga sun fito sun zo sun sha gazal, sun sha jambaki, sun kashe kyamara, wai suna ba matan aure shawara. To waɗannan daga jin shawararsu, ke kin san inda kika nufa, kina ɗaukar shawararsu jahannama dare, saboda gani suke su sun waye, wai su ba za a taka su ba, su ba namiji bai isa ba. To waɗannan ba ta su ake ba, su sun sani wayewarsu cikin cokali ne, ƙaramin cokali. Yo ku kuna tunanin inda ba dan akwai lahira ba, ana tunanin za a mutu kuma za a je a girbi abin da aka yi, ke kina ganin shedancinki da wayewarki ko kwatan wasu za ki kama? Wallahi ba za ki kama ba, domin in ba hisabi, wallahi tsira tsiyar da za a yi, ke in kika ga tsiyar da wata za ta yi ko wani zai yi, wallahi ba za ma ki tunkaro gurin ba. To amma tunawa ake gidan guda biyu ne, banda wannan gidan akwai wani gida. Shi yasa muke gargaɗin mata, ba za ku ji kunya ba, ba za ku tozarta ba, ba za kuma ku yi asara ba, har idan kuna bibiyan mu, kuna bibiyan masu magana a kanku da alkhairi, masu magana a kanku na ganin cewa kun samu yancinku kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya baku yancinku, ba wancan yanci na turawan yamma ba. Saboda haka muna ƙara jan hankali, ku riƙa bi a hankali, kuna sauraron abubuwan da za su amfane ku da ku da mazajenku, kuna amfanuwa da abin da zai ƙare ku duniyarku da lahirarku. Waɗannan masu cin gam ƙas a gaban kyamara da ƙaton gilashi, wai sun zaunar da ke za su yi miki huɗuba, wallahi kin san ƙarya suke. Amma waɗancan, waɗanda dama su ba su cika fitowa ba, musamman sai dai a keɓe, ba su cika fitowa midiya suna irin wannan bambamin ba, amma waɗannan zaurawan na social media, to ku bi a hankali da su, saboda za su kai ki su baro da
mun gani ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba, sun shiga sun fito da matan aure sun zama irin nasu, sun shiga sun fito da masu daraja masu mutunci da hudubobinsu, wallahi suna nan suna yau. Kuma maza sai kun buɗe idon ku kar ku rika ganin su waye matan ku suke mu'amala da su, domin a gudu tare a tsira tare. Allah ya shirye mana da al'ummar mu.